Assalamu alaikum, kamar kullum kamar yadda aka saba. Barkanmu da sallah ɗaukacin al'ummar duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da fatan an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Assalamu alaikum, sunana dai Abubakar Jibrin Sado wanda kuka sani da Abba Sado ko kuma in ce muku Sado. Ina ce ɗaukacin jama'an duniya da ma Najeriya gabaki ɗaya murnar yin wannan sallah ta layya. To wannan shirin dai da kuka daɗe kuna ta jiran mu wanda majority sun ga postan shi da ya gabata. Ina son yi amfani da wannan dama domin sanar da ku wannan gagarumin shiri namu mai suna Malamin Ɓoye. Muna shirye-shiryen fara ɗaukar muku wannan gagarumin fim mai suna Malamin Ɓoye, wata kan sauran kwana 3. A cikin wannan gida namu SBS Film Production Zaria, kamfanin namu mai albarka na Queen Amina, to insha Allahu mun ƙara jajircewa wurin ganin mun dawo muku da ci gaba da ɗaukan wannan shirin namu, ko da dai wancan da muka fara an ɗan samu matsala ne a gafarce mu. Na tangarɗan kayan aiki da kuma na'ura da dai sauran abubuwa. Ina duk wanda ya san yana wannan kamfani mai suna SBS Film Production Zaria to ya kasance da mu nan da kwana 3 domin ci gaba da ɗaukan Malamin Ɓoye. Yanzu za mu dawo gadan-gadan, za mu dawo aikin kaɗan insha Allahu bayan kwana 3 da yin sallah. Dan ganin mun ci gaba da ɗaukan wannan shiri namu mai suna Malamin Ɓoye. In dai kana SBS Film Production Zaria ne, to kana da damar da zaka zo ka shiga wannan shiri namu mai suna Malamin Ɓoye. Ni ma zan kasance da ku, saboda haka ku hanzarta ku kasance da mu a wannan ɗaukan fim na kamfanin SBS Film Production Zaria. Maza da mata wanda suke cikin wannan kamfani namu na SBS Film Production Zaria, muna sanar muku da cewa za mu ci gaba da aikinmu na Malamin Ɓoye ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Saboda haka maza da mata muna gayyatan ku fito da wuri domin mu faface wannan aiki. Mai magana Lawal M Isa So by So. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka. Sunana Fatima Aminu, jaruma a masana'antar kannywood. Muna sanar da ku ma'aikatanmu ku fito mu ci gaba da ɗaukan aikinmu. Wato Malamin Ɓoye. Ku fito da Allah mu ci gaba da samu muna kafta ayyukanmu. Assalamu alaikum masu bibiyar mu a tashar SBS Film Production. Muna masu farin cikin sanar da ku za mu ci gaba da shirin fim ɗin da aka riga aka fara na Malamin Ɓoye, wanda muna sanar da 'yan kamfani da su fito a yi aikin nan ranar Laraba da yake tahowa din nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyana kamar inda kuka sani sunana Safina Kabir. Muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Malamin Ɓoye. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gayyatar maza da mata 'yan uwanmu wadda suke ƙarƙashin jagorancin SBS Film Production da sanar muku da cewa za mu ci gaba da ɗaukan fim ɗinmu mai suna Malamin Ɓoye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Masoyana masoyan SBS Film Production, sallama a gare ku. Ina gayyatan kowa da kowa ku fito mu ci gaba da ɗaukan shirinmu mai suna Malamin Ɓoye. Na gode daga taku Rahama Hassan. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Awwal Umar. Muna sanar da ku cewa akwai wani shiri da muka fara wanda za mu so mu ci gaba da shi, watakan mai suna Malamin Ɓoye. Za mu yi shi bayan sallah nan da kwana 3 insha Allah. Saboda haka muna son jarumanmu na cikin wannan masana'anta da sauransu su fito su ba da gudunmawa a fito a yi wannan fim namu wanda muka fara mai albarka. Kar ki bari a baki labari, kai ma kada ka bari a baka labari. Ina godiya.